Bashiru auren ki ne ya fata. Soyayya a zuciya na yi gamo da gimbiya masoyiya badi ake ce a zuciya sarauniya kin zama hasken idaniya zama haske na zuciya da sanki ne nake ta fama a burina ki bani dama isa ni fada ta zuciyar ki kina san da bani na dama kaunar ki ta kama zuciyata bari a yar auta ta mata bari ake ce sarauniyata Bashiru auren ki na iya fata bikin ka zamci kun gani na bari a yar auta ta mata kici muradi na rayuwata bari a yar auta ta mata Bashiru auren ki na iya fata ki zama ummi gurin diyata masoyiya ke ce sarauniya gani na taho gare ki buri na mallake ki da Allah ki min lamuni da ni kusan ki ya shige ni ke kaɗai nake tunani yariya mai kyau asali masoyiya ta ke ce a zuciya sarauniya ta hasken idaniya zuciya ta zauna da ni da ke domin zamo jini da hanta a ganina kaunar ki ta kama zuciyata bari a yar auta ta mata bari ake ce sarauniyata Bashiru auren ki na iya fata bikin ka zamci kun ganina bari a yar auta ta mata kici muradi na rayuwata bari a yar auta ta mata ina gwanar kaga gwanata bari a akwai nagarta ina gwanar kaga gwanata bari a tana da tsafta ina gwanar kaga gwanata bari a yar makaranta ina gwanar kaga gwanata da halaye na taba mugunta ina gwanar kaga gwanata mai tabiya akwai fahimta ina gwanar kaga gwanata bari a sarauniyata bari a kaunar ki ta shige ni ta make zuciyata